lokacin da musulunci ya zo ƙasar Hausa ya zo nan Wurma ba mu taɓa rahuwa gari ba mu sallar juma'a ba tabbatar maka da cewa ko corona sai da ta ban mu nan amma ranar juma'a mutum uku kaɗai ke garin nan shi wani dalilin zuwan gwamna saboda haka wannan is a long story easy life to depend on what you have not what you want matsayinka na saraki mulkin nan gadon shi kai matsayinka na shugaban sojoji na gaya maka ka taimaka min ka kira shugaban sojoji ka ce a yi duk abin da kai a kawo mu sojojin nan duk gudunmu da kake bada yake bada da yusu ka bada amma mutanen nan sun ki zuwa garin nan har kam din ga ya can ka wuto an yi sun ki ka taimaka min yadda Allah ya taimake ka yadda muke alfahari da kai yadda muke takama da gidanku yadda ka fito gidan mutunci ka taimake mu Wurma gidanku ce yadda muka rike alƙawari ka rike mu alƙawari gaskiya ne yau idan ka isa kai ne shugaban sojoji yau sojoji su kwana garin nan in ba mu ga sojoji garin su kwana mun tabbata baka isa ba kuma mu ga maka mun tabbata baka san mu in kana san mu gani a ƙasa aka ce maka ana biki a gidansu ba dan haka mai girma sanata ba dan da bai da uba bane kaɗai shege wanda aka kai mu abin arziki kasara ma shi ma shege kai ba shege bane ka taimaka mu ka ceci rayuwa dan da nake ban taba ganin waɗanda suka ɗauki mataki mai kyau irin wannan ba kullun a zuwa na rena muku hankali kaga wannan fa ya ike da suna chairman ne na local government ya samu wannan zuciya ya fito ike faɗan gaskiya kuma haka abin yake ba fa iya wanda wai aka haifa ba da ya ike da suna aure bane shege saboda haka ka nuna musu shegen ne kai koko na dan halal ne su sun zaɓe ka saboda haka lokacin yanzu kai ma ka musu aiki ne da haka ake wa 'yan siyasan nan da duk wannan iskancin da ke faruwa a arewacin Najeriya ba zai ci gaba da faruwa ba wala abin da ya ba daɗi sai an jima